A kwanakin baya sunan madugun Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya je Majalisar Dokokin Amurka kan zargin take 'yancin addini. Ana dai zargin Kwankwaso da take 'yancin addini a lokacin da yake gwamnan Kano ta hanyar bullo da shari'a inda aka ba da shawarar a ƙaƙaba masa takunkumi. Ɗan takarar shugaban ƙasa a zaben 2023 ya nuna ƙwarin gwiwar cewa ƙudurin ba zai tsallake ba domin ko kaɗan babu ƙamshin gaskiya a zargin da ake yi masa. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar a zaben 2023 Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana kan zargin da ake masa a Amurka kan take 'yancin addini. Sanata Kwankwaso ya bayyana cewa wasu makiyansa ne daga nan gida Najeriya suka mika sunansa ga Majalisar Dokokin Amurka. Madugun na Kwankwasiyya ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da aka yi da shi da manema labarai a ranar Litinin 11 ga watan Mayun 2026. A kwanakin baya, wasu 'yan Majalisar Dokokin Amurka Raleigh Moore da Chris Smith sun gabatar da wani ƙudurin doka mai suna Nigeria Religious Freedom and Accountability Act of 2026. A cikin ƙudurin da suka gabatar, 'yan majalisar sun bayar da shawarar ƙaƙaba takunkumi kan wasu 'yan Najeriya, ciki har da Rabi'u Musa Kwankwaso da ƙungiyoyi. Ƙudurin ya ba da shawarar a ƙaƙaba takunkumi na musamman da suka haɗa da daskarar da kadarori da hana biza ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Lokacin da aka tambayi Kwankwaso kan yadda aka yi sunansa ya je Majalisar Dokokin Amurka, sai ya kada baki ya ce, ban sani ba, amma akwai jita-jita mai yawa cewa maƙiyanmu a nan gida Najeriya ne suka mika sunan. Na san cewa ba abokina ba ne ya mika sunan, amma a ƙarshe dai Majalisar Amurka ba sakarkaru ba ne, kuma za su yi bincike, za su gane cewa suna zargin mutumin da ba shi da laifi, a cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Dangane da ko zargin da ake yi wa Kwankwaso a Amurka zai iya lalata siyasarsa a gida Najeriya da waje, ya bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwar cewa ƙudurin ba zai yi nasara ba. Ina da cikakken ƙwarin gwiwar cewa ƙudurin ba zai tsallake ba, za su yi bincike, ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne, kuma tabbas ba zai yi nasara ba, a cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun Kwankwasiyya. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.